da muka faje Sokoto fa na koyi abubuwa kala-kala a wurin FMK. Wannan part 3 ne na bidiyon da nake yi akan abubuwa 5 da na lura FMK tana yi wurin bunƙasa kasuwancinta. Yawanci da in idea ta zo min sai dan ɗauki abun voice recording a waya na in yi recording murya na in faɗi idea ɗin ko kuma in samu wuri in maza in rubuta saboda ka in manta. Yanda in na samu lokaci zan zauna in yi. Amma da muka je Sokoto da na haɗu da FMK, wato da ta yi tunanin abu ba ta wani dogon tunani, da muddin abun is a very good idea nan take za ta ce El-Yakub ai mi kaza, Abubakar ai mi kaza, yanzu nan za a maza a yi abin. Tana tunanin shi kuma if it's a good idea yanzu nan za a yi, ba ta ɗaukar lokaci when it comes to decision making ɗinta. She does it a lokacin nan tsaye nan take, ba wani bara a jira sai an je office ko kuma bara in tsaya in yi tunanin abin nan anya ko zai wuya ko zai yi sauki, abu ne da mutane za su so. In dai idea ne mai kyau nan take ina gaya muku tana tunaninsa za ta ce ya kamata mu yi abu kaza yanzu kuma sai ga an yi abin, ko kuma in ma post ne sai ga an yi posting din kuma sai ka ga abu ya tafi ba tare da wani bata lokaci ba. Taking decision nan take in abu mai kyau ne a business ɗinka ko kuma idea ne mai kyau, ka maza ka yi shi ba tare da bata lokaci ba, saboda wani lokacin procrastination shi yake hana mutum ya yi shining. Wani lokacin watakila kana da idea mai kyau amma kuma ka tsaya tunanin ko abin za a so shi ko kuma abin yaya yake ko kuma me, before you know it sai ga ka manta ma baka ma yi abin ba gabaki daya, kuma ka yi asarar idea ɗinka. Saboda kowane idea in har dai ba yi executing wannan idea ba a lokacin, aka bar shi sai wani lokaci, so abin yana lalacewa sai ga abin ma bai yanda kake so ba. So in bidiyon ne ya taimake ku koya ne, ku tabbata kun yi following ɗina, sannan kuma ku gaya mana wani state kuke so mu zo, saboda FMK fa tana cikin comment section tana kallo.